nurillahi mai girma sayyidul kulli maulana. Ya ma'aiki na Muhammadu dole in gaishe ka, dukan komai da komai na baka, dan naga dukan halittu ka fatan karka. Shi yasa na da baitoci na in rera su da bakina. Gaishe ka ya annabi manzon rahama, nurillahi mai girma sayyidul kulli maulana. Ka ɗaukaka dukkanin komai ya kaskanta, ka ɗaukaka dukkanin komai ya kaskanta. A sufofi har da halaye ka bambanta, ko da ranar mashar kai ne da rukan tuta. Babu wanda ya samu wannan inda ba shi ba ma'aikina. Gaishe ka ya annabi